Assalamu alaikum. A wannan bidiyon zan yi muku bayani game da batir, yadda yake aiki da amfaninsa a ɓangaren sola. Wato batir a ɓangaren sola wata na'ura ce da ake amfani da ita wajen tara wutar da panel ta samar mata da ita. Kuma shi batir wato kamar za mu iya ce a matsayin kamar power bank yake, ma'ajiyar wuta ne don amfani kamar da daddare ko kuma lokacin da babu rana. Kuma ƙarin amfanin batir, shi wutar da ya ajiye inverter tana ɗaukar wannan wutar ta mai da ita wutar lantarki. Daga ƙarshe, kamar yadda muka sha faɗa ga mai buƙatar cikakken ilimi gami da yadda ake haɗa sola, mun buɗe online class. Za a iya neman mu a lambar wayar da muka saba faɗa da 0807 ko kuma WhatsApp 08028039823. Kada ku manta ku yi mana subscribing da liking, wanda idan mun ɗora wani bidiyon za ku gani ku amfana. Madalla, na gode.